dukkan abun kin gaskiya, sabubba da ke sa a ki gaskiya suna da yawa a duniya, amma mafi girma wanda har yau su ne abun da ke sa ana ga gaskiya a kita, manyan dalilai biyu ne. Na farko akwai son rai. In mutum yana da tsananin son rai zai ga gaskiya a ƙur'ani yayar. Wani ma fa musulmin ne, za ka ja ayar ce mu babu ruwanmu da ita, hadisi za ka ja masa annabi ya ce, sai ce ai wannan hadisin la'ifi ne, kuma shi tun da yake ko ƙawa'idi bai karanta ba, ko la'ina ma'anar la khaliqa wallahi bai taba yi ba. Ba haka muke ba? Ya zauna da mashin ɗinsa ya je ya acaɓa, ya ɗauki fasinja daga studio ya kai wani mami market, ɗauko na mami market ya kai shi makaranta, ya ɗauki na makaranta ya kai shi wani gida, ya ɗauko na gida ya mai da shi stadium, wani ma ya kai shi gona, ya dawo ya ci masa ta 700 bashi ya ƙi biya, ya sha fiwa wata leda 3 bashi ya ƙi biya, ya zauna a ce annabi ya ce, sai ce wallahi hadisin la'ifi ne. Ba haka muke ba? Ai a cikin musulma muna da ƙin gaskiya, sai ce maka la'ifi ne, kuma bai karanta ba, ya kwana ko sallan asuba bai yi ba, karfe 10 ya farka, amma ya zo majalis sai ce maka wallahi la'ifi ne hadisin. Aikin gaskiyar har yanzu akwai ta. To babban abin da ya kwari yahudu na farko wanda a yau ana koyi da su ne kin gaskiya, wato son rai. Son rai yana da hatsari. Duk inda muke mu dage a addini ne ko a rayuwa, mu zama in mun ga gaskiya sai mu ɗauka, amma in muka biye wa son rai ba za mu je ko ina ba. Kuma son rai yana cikin dalilin kin gaskiya da kashe annabawa da suka yi ta